Mutum ya rasa inda zai sa kansa a wannan yanayin rayuwar duniyar nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qur rabbi zidni ilma. Wa qur rabbi zidni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah. Allah dan alfarma annabi da alqur'ani. Allah kai mana maganin wannan bala'i. Allah dan darajar annabi da alqur'ani. Allah ka dube mu idan rahama ya Allah. Inna lillahi la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashe akwai cutar da za ta zo ni har a zo ana cewa gwara wannan subhanallahi wa kai wai kai abokina ana karɓar yanayi a garin nan kai to kai yanzu abokina ga su kai da garin ka kowa ya ga wannan shigar taka ya zan alƙur'an ba a rasa 5,000 a jikin ka ba kuma manya ce nan barantana mu yara to yanzu ya za mu kan bai mutumar ubanka amma ku manya babu yara abokina ai bai kai ga haka ba shi ka san talauci ba abin da baya sa to amma abin da nake so da kai ne fa da banda mai wanka ma a garin nan wa billahi la ilaha illa huwa na fusati sati biyu to idan nayi wankan gidan uwarwa zan je ina zan je Salamu alaikum. Iruwa. Ibi zango. Yake aboki. Iruwa. Ya labari. Ya risala aboki na. Ya akai. Ina murmushi. Kai idan na ga mura kai da baka da kuɗi. Mutiyacin banza mutiyacin kai dai duk wanda ya ga wannan ya ga gaye amma kana tambayar sa zai ce ba kuɗi a kai. Aboki na ai abin ba anan yake ba. A ina yake? A to shi gaye dakata mana shi gaye ai wankan yanzu wace magana maka cewa kake satin ka guda rabon ka da wanka. Sati Na biyu rantsa Allah na rabon da duk kuɗa. na ba manta. Ban ba ku labari. Kai naira 30 mata ga garin da. Ban ba ku labari ba. ai wani abu ne muhimmi ya sauka a garin da kuma in na gaya muku za ku san ana cikin farin ciki Biyar ake rabawa. wai wake ta 5,000 kadin babana ne da daga China Daga Tana? daga China Bukari sala. Ya za ka je ne? ba ka san rabar Kai. Dan dakata. Iruwa. aboki na A dakata mana. Daga ina ka ce mu yarau? daga China Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Man dawarin buhun uban nan kayya. Kace China China sai da ya to min da biskit ya dakata. rungume ni saboda farin ciki an saboda farin ciki kai billahi lazi na za ka je wai in ka tafi wani billahi lazi ba inda za ka je Abokina ba ma irin wannan abin illa kuwa ba inda za ka je Shi kanin uwarka ne shi yayin naka? to kai ko tare ku Allah ba zan Asha! ko kowa da an ce an dara ka tare kowa Allah kai mana maganin wannan masifa Allah kai mana maganin wannan wancan wane ke hangowa da kaman bi zango abokina kai ke dan mahaukaci ya ne. tun da nake neman ka Ni ba yanzu neman ka nake. in ji uban wa Abadan girman kai ka Allah. ƙara nuna ni Na nuna ka da yada. kai bi zango Iro. bi zango Iro. bi zango In raka sake ni ka bari da abin da yake damuna a garin nan. yake damu ga Ka ko bari yake da abin damu da yake damuna a garin nan. Aikin banza aikin wafi. Daba. Mutum ya karsa da mai zai ji. Kaga da kofar wambai nake. Wayan kwari. Wayan yan kura. Wayan ba mu san jama'a je ina da ko. Wayan matar da nake kai mata abinci ita ma yanzu ta ce ta dauki hutun corona virus. Allah kai mana maganin ta Kai. Allah kai mana maganin coronavirus Wayyo Allah na. ka san me mafita A'a. addu'a kai sai kun san da kai ma kai ba addu'a kake sosai ba Wallahi zau ga shi da mai kama da mama kira. Rabo da ana sallah abokina. Manzon Allah ya yi gaskiya. Duk wanda ya bar Allah sai Allah ya bar shi. wallahi sai ya bar shi mafita ɗaya ce jama'a mu koma ga Allah muna sallah kan lokaci Kai. Wai yanzu da ma abokina dakata ishuru. Ishuru. Akwai abin da taushe ni ba zuciya ta haƙuri ya haƙuri. Na haƙuri. Na san zuwa rami dan wake. Ba ta fito ba ko Allah ba ta fito.
wallahi kallon ɗinka. Wai abokina da fara hutun wannan abin ya kwana nawa. Kai ni ba ta wannan nake ba. Shawara zan baka. Yanzu kai baya da mutane. Kar ka sake ka shiga jama'a sosai sai bayan kwana 14. Akan me? Shi ne mafita. Da ubanka zan je nema abinci? To an ka je ma gidan uwarka za ka samu abinci. To ko na mayan fita. Ba ka ganin wannan gaye saboda tsabar yunwa kullum kuke ke za ka yi shege sai tara su ma. Basir ne ya tara shi. Ya ga alama. Wallahi abokina basir ne. Amma ni fa yanzu ka duba. Iyanar ɗina sai a zuba yin kama kwano biyu. A na gani. Ka duba fa zo. Iyanar ɗina kwano biyu zai. Ka san kai matsala kai daga nan take. Ni matsala ta a nan take. Da Allah ya yi fuska ta a cike. To da 'yan mata sun yi rurri. Ai kai din ne. A haka ne. Muni sai ka ce. Ga bakin jini sai ka ce mujiya. To yanzu ba wani zani ba. Ka san me nake so da kai? Abokina mu koma ga Allah. Shi ne mafita kawai. Bayin Allah mu koma ga Allah. Mu dinga sallah a shi kan kaɗai ne lokaci. mai iya mana. Amma mu ba mu isa mun iya kanmu ba. Wannan shi ne mafita. Wannan shi kaɗai ne mafita. Idan ba za mu yi addu'a. Mu kama Allah da manzon Allah. Mu kama salatin manzon Allah. Sallallahu alaihi wa sallam. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Abokina da me zan ji? Ga yunwa ga mari. Akwai